taka ce, aviation minista ba a yi tamkar ka ba. Kun ji kiɗa na babban ƙwaro, Muna tare da baba, mai saka yan uba a horo. muna tare da baba, Mariyatu ta ce mai yi taro, muna tare da baba, Mariyatu kin wuce gyauro, muna tare da baba, ga ta hadi ta fi sannu. muna tare da baba, Kun yi mun gani da idanu, muna tare da baba, kun ji kiɗan ruwa sai gora, muna tare da baba, ga mu muna ta washe haƙora. muna tare da baba, Ga zaki da wawa kura, muna tare da baba, ga dogo nan dan daura. muna tare da baba, Baba Buhari, Baba Buhari, muna tare aya da baba, da kai da hadi kun cika buri. muna tare da baba, Dan zaki ne yake waƙe, muna tare da baba, ga injiniya nan take. muna tare da baba, Hada sagiri ya wuce aike. Ai, yan Najeriya ko gobe muna tare da baba, muna tare da baba. muna tare da baba, Hadisi rika mu je nasara ta kace, aviation minista ba a yi tamkar ka ba. wani sirri ka mu je, nasara ta kace, aviation minista ba a yi tamkar ka ba. Hadisi rika mu je nasara ta kace, aviation minista ba a yi tamkar ka ba. Wani sirri ka mu je, nasara ta kace, aviation minista ba a yi tamkar ka ba. Ya Allah ka datar da mu, Allah ka tsirar da mu, Allah ka sanya Buhari ya hauyi da yan uwa. Hadisi rika ya tsallake tarkunan yan uwa. Da kai da babanmu ne, ga ministan kwarai, Ya zamo jagaba. Hadi sirka mu je. Iya kauladin makiyansa ba za su cin masa ba, ba za su cin masa ba. Wani sirri ka mu je, nasara ta kace, aviation minista ba a yi tamkar ka ba. Gaɗan kwarai jarumi, gaɗan kwarai na gari, ka jarumi mai sanin aiki kalar yan gari, kuma adali dan amana mai yawan nazari. Da kai da babanmu ne, ga ministan kwarai, Kai da mai kokari, Hadi sirka mu je. babban minista ba za mu yi muku bayan ka ba, muku bayan ka ba. Wani sirri ka mu je, nasara ta kace, aviation minista ba a yi tamkar ka ba. Shiga sani ba shi noma daga yau na kula. Yau ga ministan kwarai da ya tarma dan bala. Da arzikin kasa ta mu ya biya tattala. Da kai da babanmu ne, ga ministan kwarai, Mai sama harsada wala. Hadi sirka mu je. Samun kamar ka kasar nan ba mu san hana ba. Ba za a same shi ba. Wani sirri ka mu je, nasara ta kace, aviation minista ba a yi tamkar ka ba. Najeriya ba ta saidawa ba ce ba. Har gobe mu Buharin daura muke so. Najeriya muna yanci ba dala ba. Najeriya ba ta saidawa ba ce ba, har gobe mu Buharin daura muke so. Najeriya muna yanci ba dalawa. Ku bi wani bayanin baba muke. Iye. Baba Buhari a kansa muke. Iye. Baba fari Allah ya rike. Iye. Su makiya zagin sa suke. Iye. Karshe zagin kansu yake. Iye. Baba tuwon dawa kage ubanka ya yowa. Baba, Ka wuce gigiwa in muka ganka mai yaushewa. baba, Dogo dan da hula abinci da ke ajalin yunwa. baba, Kai ba ni guri mala waƙar Buhari da tijo. baba, In kara gudun zaki mi murna wasu si ajo. Dole na sa mala hadisi duka ya bamu. baba, Da arewar mu babu kamar sa fagen bamu. baba, Mariyatu bala mama tana nan kan layi. baba, Da inda mun waka dan ita ke sauyin shayi. baba, Ku kira mani gwamna masa baba yana yin alkhairi. Domin shi mai shairi baba yana yin alkhairi. Gwamna masa da cikar burin katsinawa ne sarkin aiki. Duk katsinawa na shaida don kai ke ya hana tsira aiki. Tafi mu je babban gwamna yar manoni ya ta nuna. Dan zaki yake waka na musa ba na shakka, domin ba na shakka. Najeriya ba ta saidawa ba ce ba, har gobe mu Buharin daura muke so. Najeriya muna yanci ba
dole sun ka saki zina tantama kayi aiki cikin kasar mu ba gardama Da kai da mamanmu ne ga ministan kwarai. mun dauki tandin zuba Haji sirka mu je. ga mai rabo gardama Haji sirka mu je. dan ka rike rabbana shi yasa kake yin gaba Haji sirka mu je. Nasara ta kace. Aviation minista ba a yi tamkar ka ba. Ga Buharin Najeriya tauraron yan gari, ga na daman sahabi mai yawan kokari. Kun fi karfin mahasada masu yin sihiri. Da kai da mamanmu ne ga ministan kwarai. Dole in gaida kai, Haji sirka mu je. na gani ba da kai. Haji sirka mu je. Shi kwaɗan tumbule ke ba za ya tattuka ba. Haji sirka mu je. Nasara ta kace. Aviation minista ba a yi tamkar ka ba. Gai da kai shakuran ne sannu mai gaskiya, hadisi rika halinka sannu ya zagaya, lungu da sako ya kewaye duka Najeriya. Da kai da mamanmu ne ga ministan kwarai. Minista mai kokari, Haji sirka mu je. gwanin mu otuturi, Haji sirka mu je. a gaida hadisi rika da ayyukan ci gaba. Najeriya ba ta saidawa bacewa. Gode. Har gobe mu Buharin daura muke so. Najeriya muna yanci ba dalawa. Na ɗaya na biyu mai alkhairi, injiniya na dawo da na baituka nima. San yi jinjina kulla Buhari a bangaren dama. Mai nasara dan baiwa mai wani alfarma. Na so ka mai gida mun gaisa, babban mutum da hangen nesa. Ya jiyo kira ya amsa, ya sha gaban maza sun kasa. Su a baya shi can nesa. Yan Najeriya mu za mu tarbi general. Buhari dan daura na yi maka jinjina nima. Najeriya ba ta saidawa bacewa. Har gobe mu Buharin daura muke so. Najeriya muna yanci ba dalawa. Uban wadar uba ne baba, mai nasara ba zai taɓe ba, waye ya ganka bai dara ba, mu dai muna faɗa sai baba, baba, baba. To baba ka ja, a ƙasar mu ka wuce saura baba. Baba ka ja, tafiyar ka ta daɗa kwari baba. Masu shiri na kulle kutun gwila tuni baba ka masu nisa iska. Najeriya ba ta saidawa bacewa. Har gobe mu Buharin daura muke so. Najeriya muna yanci ba dalawa. alhamdulillah so miliyan 100 ga baba nan yana yin aiki gari gari ko gobe a fito ra'ayin mutan gari mun yarda baba ya gyara bangaren tsaro ya tallafa wa noma dukkan mu gani in harkar wuta ta lantarki kariya ne sannan tirai da moni har ma wakin moni baban ne muka Baba, duk makiya na kallon ka ka sanya sun kwalla don ko gobe muna son ka domin baka da illa baba Buhari na kowa mai fada da cikawa jigon talakawa ga na minista Hadi ga na Hadiza Bala na babban yamfi baba Hadiza Bala mu gaida sufa yamfi ga oga tayira shi ma yana kan layi shi oga tayira a san ayyo sauyi shi oga tayira dole muke gaishe shi dan zaki ne ke mai ce kalan na baba Buhari irin na baba Buhari Najeriya ba ta saidawa bacewa. Har gobe mu Buharin daura muke so. Najeriya muna yanci ba dalawa. An gyara hudar jirage yau a Najeriya, ko ina ya yi fes-fes don komin kewaya. Zirga-zirgar jiragen sama ba shan wuya. Da kai da mamanmu ne ga ministan kwarai. Dole in gaida kai, Haji sirka mu je. a ƙasar mu san baya kai. Haji sirka mu je. Nisa gir dole ne na yabe ka babban uwa. Haji sirka mu je. Nasara ta Gaske. kace. Aviation minista ba
dole in gaida ku jajirtattu na hadi na sani baya ku Farfesa Sani Mashi dole in gaida kai Aliyu lawar shirgalle na sahar da kai Alhaji Jamilu Zango ana sakawa da kai ga Aminu Tukur Saude ina jinjina kai da Mohammed CSO ina gaisuwa Aliyu Chimditil rai ya daɗe ina gaisuwa Isa lawal dolo ba za ni wanta gaba Kanta Mansur Bantuwa na zaka har da kai Baban gida tanti mashi in zanyo da kai Ajiya Ambaru ga Ambaru ta daura ta buha ina gaida ke Musa Haro shi ba mu gaishe da shi Sabi'u da babban fiye na za da shi ni yan Buhari tun da mu gana da shi Baba Mamman na daura da tijan arziki Baba Mamman na daura dan ko baya gadara Baba tabbas zango zani sanyo da shi Awwalu ɗayan yaro zani karo da shi Dan Maulu shi ma mu sanyo da shi Kamar addini mai addu'a na sa da shi Yakubu gawa mai addu'a na mu ne Alhaji Sani Kilishi daura ma na mu ne Umar Furo Tukul mu gana da shi ran da zan zo ba zan manta da layi shi ba da na kira shi na san zai gabatar da